Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan lokaci, barkamu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Easternash Voice Coach TV, wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru da ake bi wajen ƙirƙirar karin sautin waƙa, ƙirƙirar ita kanta waƙar, jeranta kalmomi a cikin waƙa da kuma yadda ake jeranta ƙafiya har zuwa kan yadda ake rera ita kanta waƙar. Alhamdulillahi, wannan lokaci za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wato kan karin waka na 8 muka tsaya, shine fa'ilatun fa'ilatun fa'ilatun, wato karin waka kafar waka ta 7 da ta maimaita kanta sau 3 ta ƙara maimaita kanta sau 1 a cikin baka, shine na 4 ke ba mu karin sauti mai suna ramal. To wannan karin za mu ɗora daga inda muka tsaya, shine karin waka na 10, wato kafa ta 6 da kafa ta 9 suka haɗu suka ba da wannan kari mai suna MOMSARI. Wato kafar waka ta 6 ita ce afilun, sai kuma ta 9 da take da suna mafulatun suka haɗu suka auri juna, suka haɗa alaƙa da juna, sai suka fidda karin sautin waka mai suna MOMSARI. Wato afilun a tara da mafulatun, afilun mafulatun shine karin wakar da yau za mu ɗora a kai. To alhamdulillah, a nan ma da akwai wani kari da muka saba fitarwa ko kuma 'yan dabaru da muke ba da misali da su, yadda idan mutum ya fuskanci misalin sai shi ma ya je ya ɗora tunaninsa a kai. A nan na ce afilun mafulatun, aka ce ya haka ake danne gata. Afilun mafulatun, ya haka ake danne gata. Sannan ban cika barin launin fata. Afilun mafulatun, ba haka bane menene yawa, ba haka bane tsarin nata, duk da rigimar juyi nata, za ku tafi in an min gata, za ku tafi in an min gata. Afilun mafulatun, abinda misali abin yake kenan, shine yake cewa ya haka ake danne gata, ban cika barin launin fata, ba haka bane tsarin nata, duk da rigimar juyi nata, za ku tafi in an min gata. Afilun mafulatun, afilun mafulatun, afilun mafulatun, ya haka ake danne gata, ban cika barin launin fata, ba haka bane tsarin nata, duk da rigimar juyi nata, za ku tafi in an min gata. Misali, yanzu kaga yanzu wannan ya haka ake danne gata, idan kaga dama za ka iya juya shi da wani launin, ka ce ya haka ake, ko ya haka ake danne gata, ban cika barin launin fata, duk da rigimar juyi nata, za ku tafi in an min gata. Irin kari, launi, saudi, kala. It depends da irin tunani ko launi ko karin da ya zo a kanka, sai a ci gaba da training. Alhamdulillah, kada a manta, ni sunana Isaac Tasu Nasiru, wanda aka fi sani da suna Easternash. Nake cewa a ci gaba da mana subscribing wannan tasha tamu, ana yada mana ita, ana ba da labaranta, saboda yan uwa waɗanda suke da ra'ayi irin namu ko kuma irin na mawaƙa, kuma suke son su san dabaru da ake bi da rera waƙa. Ni sunana Isaac Tasu Nasiru, nake cewa sai wani jigon idan Allah ya sake haɗa mu.